duk inda Allah zai faɗi shugaba sai ya faɗe shi da babban mukami malam, kuma ba kowa ike tsinkayarwa ma akan ya ji ma'anar wannan abin a zuciyarsa ba sai wanda iya da shi. Duk inda Allah zai faɗi shugaba zai faɗe shi ne ta sigar da duk yadda bayi za su kama ba za su iya gano hakikanin me aka zuba a cikin wannan abin ba. To kowa ya dinga ladabtar da kansa da irin wannan ladabin. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan, a cikin wannan addini na shar'anta muku ji Allah irin abin da na yi wa annabi Nuhu wasiya da shi. Sai ya ce wallazi auhaina ilaika, da aka zo kan shugaba ya ce wallazi auhaina ilaika. To kaga an faɗa annabi sai kuma ya ce wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Amma shi in an zo wannan wasa din ba da ita za a yi masa aiki ba. Shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan. To da ka zo kan annabi kaka ce shi ma abin da aka yi masa wasiya da shi, sai a ce wallazi auhaina ilaika. Shi haka za a gaya wa shugaba, sai kuma ya matsa gaba ya ce wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. To